shukran Ramadan bi ni'matillah ya Allah. Shekara ta zago watan da ake rabon komai ko a watan Ramadan ba a so ka zamo rago. Ramadan ya Ramadan marhaban bika ya Ramadan. Ramadan ya Ramadan marhaban bika ya Ramadan. Ramadan ya Ramadan marhaban bika ya Ramadan. Watan Ramadan watan samun lada, watan Ramadan watan tsaye da ibada. A watan Ramadan akwai alkhairi mai shaida. A watan Ramadan duk wani shari'a tsaida. A watan Ramadan ana so ka yi ibada, ibada dukkanin wasa. A watan Ramadan ka yada, ka yada duka lada an ninka su, kuma an ɗaɗɗaga darajar su. Shedano an daure su duka alfarmar watan Ramadan. Ana so kai ta bauta, Kur'anin nan ka karanta, a dare makar da ka kwanta don ka ci ribar watan Ramadan. Ramadan ya Ramadan marhaban bika ya Ramadan. Ramadan ya Ramadan marhaban bika ya Ramadan. A watan Ramadan ana kyauta, ana sadar da zamanta, kuma zakka mu cire ta, adalci mu kamanta, mu kauracewa yin cuta, zamantakewa mu kyautata a cikin watan Ramadan. Ramadan ya Ramadan marhaban bika ya Ramadan.